daga gari zuwa gari tun daga ƙasa ya gani ba wallahi ya kamata a yi mai yanki to ga su nan ba da tashi a kullahi na ɗauka na mutanen zarkuwar marayu wallahi na san karo amana da zarkuwar marayu ubangiji Allah ya ƙara miki zakar ajal Allah ya ƙara miki fitina la ba da kushi a kullahi ga ta nan wallahi da tushe a tunan kaga masu abu da abinsu kaga masu abu da abinsu godiya da abin alheri Allah sarki to ina fatan Aisha da Hawwa kuna ji dai ko shi dai malam Umar yana tsaye yana ji yana rasayawa Allah sarki an Umar wallahi ban ga su ba san tazu suna ina ne wannan mawaƙi ya cancanci a yi masa ina ya cike mai yan dago-dago ya cike na ce ga mawaƙin amare da angon ba